Wato ba wai iya a Afirka ba ne Turawa suka yi iya son ransu na kacaccala Afirka suka tauye wani guraren suka ɗaukaka wasu guraren. Har a yankunansu ko kuma ƙasashensu akwai guraren da kafin su yi setilin wa junansu sai da ya kasance dalili na rikice-rikicensu. Akwai wani gari da ake kira da Libya. Karka ji na ce Libya ba ƙasar Libya ta Afirka ba. Sunan garin Libya yana cikin garin Faransa, tazararsa da Spain kilomita 2 ne rak. Amma abin da zai baka mamaki garin a cikin ikon Spain yake. So wannan garin na Libya, Spanish suke yi, al'adunsu na Spaniyawa ne, sannan kuma uwa uba mallakin ƙasar Spain ne, jihar Catalonia kenan. So shi wannan garin ya kasance mallakin Spain ne tun lokacin da ake rikici tsakanin Spain da Faransa akan wasu garuruwa ko kuma wasu yankuna. So bayan an mallaka wa Spain ko kuma an mallaka wa Faransa wasu guraren, to shi wannan garin da yana cikin kasar Faransa amma kuma still har yanzu yana karkashin ikon Spain ne. Wannan garin shi ake kira da suna Libya. Sannan kuma still akwai wani tsibiri da ake kira da Pheasant Island wanda shi ma yake tsakiyar kan bodar a Spain da kasar Faransa. Kuma yana tsakiyar cikin kogi ne ko kuma mu ce akwai wani riba tsakanin Spain da Faransa. Shine kamar haka da kuke gani Pheasant Island. To wannan tsibirin ya kasance an sha jayayya shi ma a kansa, an yi yaƙe-yaƙe da rikice-rikice tsakanin ƙasar Spain da ƙasar Faransa, kowanne yana claiming akan cewa nasa ne. To sai a shekarar 1659 ne aka yi yarjejeniya ko kuma sulhun da ake kira da Peace of Pyrenees. To a wannan zaman sulhun da aka yi na Peace of Pyrenees, a nan ne aka sulhunta tsakanin Faransa da ƙasar Spain akan kowanne daga cikinsu zai dinga mulkan wannan tsibirin tsawon na wata 6 kenan. To Spain za ta mulki wannan tsibirin ne na tsawon wata 6 rabin shekara, daga lokacin da period nata ya kare ita ma Faransa za ta mulki wannan tsibirin na tsawon wata 6. Amma babban abin da zai baku mamaki, tun wannan sulhun da aka yi tun shekarar 1659 har kawo yanzu baka ƙara jin wani tashin rikici ko kace na ce akan wayannan guraren ba. Babban abin da zai tabbatar maka da cewa Turawa a tsakaninsu akwai zaman lafiya, sannan kuma akwai ƙauna da nuna 'yan uwantaka. Amma ko menene ra'ayinku? Kuna ganin Turawa yanayin fasalin da suka yi wa Afirka sun yi mata ne don maslahar al'umma Afirka ko kuma sun yi mata ne kawai don biyan bukatar ransu? Mai bukatar labarai irin wannan sai ya ziyarci a YouTube channel ɗina mai suna Usmaniya, kuma ka amanta a subscribe namu a danna ƙararrawa.